Kiregis. Ya mama ra kiregis. Yes. Kiregis. Ai mama ya kiregis. Yes. Wannan mutanen na mutum na ta kalma kullum na ta kalma suna bani bashi ba sa son su zo su karba. Bari Allah kawo wasu su zo su same ni su ce su karba bashi yau. Ai fada ne zamu yayi. Amma wata kullum kina zama kina siyar da lewa wannan ba ko wanda yake baki kuɗi. Ari Nigeria na yi sai wata rana sai labari su same ni yau su karba bashi. Ba sai ka dena ba da bashi yayi. Ai ni ma yanzu ai baki na ne ba ni na dena ba da bashi yayi. Bashi na yi shigiri. Wanda ne sana'a ne kullum mutum ya ta polishi ta kalma zuwa aje gobe jibi ba zuwan da karba. Ai ni na dena ba da bashi. Na wannan ma jiya shekarun siya ya zo ya sai wannan bai karba ba wannan ma ya ga na gama ta kalma bai karba ba. Ai dogo kai ka ba su gashin nan ko baka ba su gashin nan ba ai ka gani kwata ba na ba da bashi. Abin da ya yana so abu ka kai kudi a ba ku kaya. To kin gan ko? Abin da nake gya miki ya ga dan su yan bashi. Kai. Kaga ban shushe na. Kaga shushe nan da babu kamar sa. Kaga me wanda in ya wanke takalmi sai an dauka sabo ne. Wannan sai ka zo ka bani kudi na ka zo da wani shegin dadin baki kuma ka aje mun takalma kwana uku baki ka bani kudi na ni haushin ka nike ji. Yanzu kuma ka zo ka yi mun dadin shuga dadin baki. Ni ba wannan ba da ka ji abun alherin da yake tafe da ni ba ma kudin wanke takalmi ba takalmin ma sai ka bani kyauta. Ka san me ke faruwa garin ku yanzu nake ji a rediyo. Wai ina bandi. Bandi na gidanku. Kaji sha da ka ji abun alherin da na zo ma da shi da ma ba ka fara tuntuɓa na batun kuɗin wanke takalmi ba. Alherin nan ka zo ka bani kuɗi na shine alheri. Kai, ka san me yake faruwa ne? Me ya faru? A garinku yanzu nake ji wannan mata abun alherin da take yi. Binta Masi Garba wanda take kan Senato. Wannan mata alherin da take ta yi memba a Kaduna sun ji daɗin aikin hannun da suka sake zaben da ta zarce ta yi sau biyu tana mulkansu. Ta dawo ta yankin ku gefen Mincika su Madagali nan ma ta yi memba ta kare suka sake zaben da ta zarce yanzu haka senator take kai kuma yanzu haka so take ta zarce saboda ta karasa aikin alherin da take muku kai ka gan kai inda kake da basiran wanke takalmin nan na tabbata da a can kake da ka bubu da kamfanin ta to me nake yin da takalma nan da takalman ku nan da ba ku biya na kudi wallahi zauna yanzu idan ka tafiya za ka yi da kayan mutane ai kayan mutane da ba su da tafiya su zauna ki hakuri abun ai ba da wuri bane abun ke kuma ina za ki je Cirani zan je. wani cirani kuma wani yanzu idan kin tafi kin bar wannan ganyen in awakin suka ci kuma ya ke A to rabon su za su ci ni ma rabon na ran janci. Za su barata. kai ji mana na gani da fini son Najeriya ni ga na riga na tafiya ana ba mu alheri amin Allah ya saka kuma Najeriya ni ga zan manta da ke